da ainihin muka ci gaba da karatu ma shikenan mun fassara sura mun fassara ruga amma suran nan tana da dalilin sauka tana magana dangane da wani abu ne da yafa kuma din sai zaka wasu da suka ce madaniya na'am tana yi wa wannan dun ayoyin alqur'ani sukan zo a jajjo nasu a sa su a mahallolin da ya dace da su ba mamaki in kace mana duk madaniya ce ko kuma kace mana wasu ayoyin ta a makka a wata munasaba ta hadu da na madina a wata munasaba kafin ba ku bayanin yadda ainihin bayanin saukan asalin saukan sura zan dan yi ko mun ce kafin karanto muku daga cikin ruwayoyi zan so mutane wanda gaya ko sun taba ji ko kuma wasu ma yanzu farko lokacin da suka fara ji kin kila in da ce wadil yabis wani ya ce shi wadil yabis kila bai taba jin wadil yabis to shikenan wannan tarihi ne ya kamata kuma duk musulmi ya zama ya san wannan kissa duk muhimmi ya ce a tarihin musulunci wadil yabis yanzu da nace wanda ya sanya wadil yabis ya daga hannu da zan ga ci hannu kadan to wadil yabis sunan wuri ne da wa'ansu kabila wata kabila da take zaune a wurin ana ce musu banu sulai mutane ne masu tsananin yaki kuma wanda suka masu kausa zan zukata wanda suka nuna mummunan kiyaya ga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam haka aka samu lokacin da da'awan annabi take tashi suka sami dakaru mutum 12,012 suka yi rantsuwa kan ba gudu ba ja baya sai dai duk su mutu gaba ɗayansu ko kuma su kashe Muhammadu da Ali kuma suka haɗa rantsuwan su na jahiliya din nan wanda za a yi rantsuwan jini sai dai a mutu aka haɗu aka ce aka yi rantsuwa kan cewa kada wani ya ja baya sai sun mutu kacce gabin su sai sun kashe manzon nan da shi da dan uwansa wato kaka so sun yi kaza ya kan addinin kin don in suna ganin kila in suka kashe manzon nan ba suka kyale dan uwansa kila ya zama addini ya zo ya ci gaba saboda haka maganin abin shine a kashe gaba daya ku to bisa ruwayoyi daban-daban zan sanu inda lokaci zan karanto mana wasu daga ciki don ruwayoyin suna da dan tsawo wani ruwaya an nuna manzo Allah ya tura dakaru da ya ji wannan shiri suka fafata da su har aka kashe mutane da dama amma sai su dakarun da annabi ya tura din sai suka gudu da suka ji yaƙi sai suka gudu suka dawo suka ga banu sulaim sun karbin su mutanen da suka tsaya ba a gudu ba ja ba sai da duk su mutu su kuma 12,012 to sai manzo Allah ya sake tura wata runduna din ita ma ta je ta ci wuya ainihin aka kashe na kashe aka gudu ko da ke a wani ruwaya ba buga ba a wata ruwaya da to shi kenan sai aka ce a wata ruwaya wanda nan ban gani ba a cikin tafsiri amma wani a wayan sarzan da ke gabana amma akwai wannan a cikin wasu wuraren an kawo batun cewa Amr bin al-As lokacin ya musulunta ya ce ya manzo Allah ya ce ya rasulullah ai shi yaki ba ƙarfi ne ko yawa ba dibara ne da iyawa da za ka sa ni a matsayin commander mana zan yi nasara manzo Allah ya ce to bismillah Amr bin al-As ya tafi da aka fafata ya danno a guje sai madina bai tsaya ko ina ba sai madina aka banu sulaim suka fatattako su watakila mutane ma ba su ji labarin banu sulaim a wannan yakin ba sun ji muguwar rawar da suka taka bayan rasuwar manzo Allah a fitinun da suka tattaso to sai manzo Allah ya tura Ali sai ya ɗauki mutane sai ya nufi gun su kaman banu sulaim din inda suke kudu da madina ne to amma da ya tashi sai ya yi arewa yadda ya tafiya mai nisa da ba tsayawa sannan ya buga ya yi yamma kamar za shi iraq sannan sai ya yi wani irin baka
ko in ce yuta ya zage wa sai kullo musu takudunsu to aini ta inda ya kullo musu ba ya zasu amace zai kullo ta nan kuma yadda ya tafiya da mutane an ji jiki sosai saboda sun sha wahala sai dai dunga ba su hakuri saboda ba tsayawa ba hutu akai tafi aka zago saboda ba su su wanda su ne bonus salem ba su amani ko da wai zai yi wa aka kawo musu hali mun suna tsaman da suka masu inda ɗan rahoton su da ɗan security da suke kawo musu rahoto ɗan lakiyasiri sun ga cewa arewa akai wasu da suka ji dabin da suka ga kai yayi arewa ne ba da zai yi ba sai ya dawo suka ce yayi Iraq ne shi ashe kenan ashe da ma ba nan sai kullo musu kuma ba ta tsakanin su da Madina ba ta kudu su su suna ganin Madina na arewa sai suka ji ambulo ta kudu da sanyin safiya da sassafe da duku duku aka yaddara musu aka fafata ya kashe sulusi ya kama sulusi sulusi suka gudu aka zo da su an iso aka kamo su to tun daga nan manufar salam suka sallam ba ya zo da ganiman da ba a taba ganin irin ta ba ban da ganiman Khaibar kun ba Khaibar da fadak ba ba ga ganima shi irin wannan ba akalla na dukiya amma na bayi ba sami irin shi ba a cikin tarihi an zo da bayi da yawa da aka kamo to wannan kisan banu salam kenan to shine ainihin aya ta sauka tana yabon adiya ta dabha wato ainihin wayannan dawakai na ali masu zukwana karban karban muriya ta kadha masu tarzazan murza tarzan tarzan falfal mu gira ta su hama kai masu kai haire da sanyin safiya an ce yayi sallah da mutane da duku duku galas tun akwai lokacin akwai duku duku da duku saboda ka ana gama sallah yana fi wa'en to ainihin masu kai hari da sanyin safiya dawakin alike ba asar na bihi suka tada kurayen mutake banu sulaim ko asar na bihi suka cika tsatsakin su to a gani to bari in kawo muku ruwaya akwai ruwayan da kuma ya kawo yana da tsawo kuma inda ba za mu tsora karatun gobe ba ne yau muka yi sai muka shiga amma ruwayan na da tsawon gaskiya amma akwai wani ruwaya tawil ariyat na Muhammad bin Abbas da isnadinsa daga Muhammad bin Hussein Ahmad bin Muhammad Aban bin Uthman Umar bin Dinar Aban bin Taglib daga Abi Ja'far alayhi salam an sa Aban bin Taglib mun shakaran to shikin sai ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi yayi ƙuri'a bazan da zan karanto muku nassin kalma din ba bayanin kawai ta yayi ƙuri'a tsakanin ahlus suffa sai ya aika mutum 80 zuwa bani sulaim ya shugabantar da wani akwai sunan shi anan kana so ka karanta ni amma ba zan bada sunan shi ya ba wani mutum shugabancin wannan runduna ya tafi da su ya haɗu da su kusa da harra sunan wuri ne kuma ita ƙasansu tsandarariya ce mai yawan duwatsu da itatuwa a badrul wadi kuma ita akwai tuddai da kwari a wurin da suka je sai su wa'ancan banu sulaim suka murkushe su suka kashe da yawa daga cikin mutanen shi wa'annan mutanen da annabi ya tura da suka zo wajen annabi sai suka dawo wajen annabi sai annabi ya kulla tutan kuma ga wani mutum shi kuma shi ma sunansa yana nan sai ya aika shi sai shi ma ainihin banu sulaim suka gamu da shi tsakanin
sakanin duwar wasu da da itatuwa yayin da suka ya sai sai suka fulu suka fulu mushi ba zata suka murkushe shi shi ma ainihin ainihin sai da rudunan su suka kai siful bahar ya ce sahil bar alisan al-arab shi kuma ya dawo am munhazima wato ya dawo a amurkushe to sai amr bin al-as ya miƙe ya ce ya manzo Allah ni ne na fi dacewa da wani ibasani ilaihim tura ne zuwa gare su sai manzo Allah ya ce masa khuz fi sha'anik to je ka yaje shi ma aka murkushe su aka murkushe shi aka kashe sabban sa masu yawa to sai manzo Allah ya zauna kwanaki masu dan yawa sannan sai ya ce a kira Ali ya aiki Bilal ya kira shi lokacin yana burdin najira ko burdin najira wani wuri ne dai sai aka ji aka kira shi da Ali ya zo sai ya ce da shi sai mai ka masa tuta sannan sai yana ce mata ya ce mutane arsaltuhu kararan ghayr farra na aika da shi karrar na an san manan karrar gair farra yana cikin abin da aka yi ba alai da shi karrar gair farra to sannan sai ya ce yayi addu'a manzo Allah ya addu'a ya ce Allahumma in kunta ta'lamu anni rasuluka fahfazni fi ya Allah in ka san ni manzon ka ne to ka kare ni a cikin shi Ali ke ka kare ni a Ali wa fa'al bihi yana ta masa addu'a kai masa gaza kai masa ita addu'a gare shi Abu Ja'far alayhi salam yake cewa kamar ina ganin manzon Allah yana shirya ma Ali tafiya din a masallaci yana shi shirya runduna idan za a tafi tunda shi yana ba labarin abu ne tamkar ya gani yawa shi kuma Ali yana kan doki wanda ya kira ashkar mahlub ashkar mahlub in an ce faras mahlub ainihin yana da yawan gashin gashin waya kenan yana mashi wasiya naga ya mashi wasiya wata annabi ce kai kaza kai kaza kai kaza zamu karanta ainihin lokaci ya bamu dama cikin wasu wanda ya mashi ayace ainihin ya kiyaye da in ayin ido don akwai idan maki a cikin su saboda haka ma bai masa da wasa bai ya tattabi ba sun ji jiki zo ma ya rahoto tunda bai dinga tafiya da su da rana sai da aka ji jiki sosai ba su sami dawo karkatuwa bai kyale wani ya dawo ba ballanta na ya kawo labari to yi mashi wasu yoyi ne sai fasara wata wajaha na hawal Iraq sai kama hanya kamar zashi Iraq hatta zannu an annahu yuridu bihim ghayra zalika alwaj har su bai bai da kace je ba na zashi ba to suka dauka wani wuri to sai ji zo da su har sai da kusa da wadi wannan wadi wadil yabis sunan wurin a bakinsa sai ya shiga tafiya da daddare da daddare yana boyewa da rana in dare ya yi sai ya tafiya in dare ya yi sai su shiga wani wuri su yi liƙe ba saboda hatta masu yan liƙen azirin su kuma su dudu ba ko ana kawo ba su da labari sam sannan sai da ya kusa da mutanen nan sai ya ce masu habbansa su ciyar da dawakai kuma su tsaye da su a wani mahalli kar su ba su baro har sai da ya tafi daidai sai da ya ce yayin da Amr bin al-As ya ga abin da ya aikata ya ga alamar lalle za a yi nasara yanzu don kuzan shi an darka ko shi ya dunnu a guje sai ya ce ma wani wannan yaro ne ba yana da kurciya
ni kuma na san wannan garin sare na san wannan wana ana alam bi hadhil bilad minhu na bi san wannan garin wa huwa adu ku ashaddu alaina min bani sulay yace annan fata inda yake so ya bi da mu ina akwai makin da yafi bani sulay addiba'u wasba'u wasba'u akwai zakoki da kuraye yana so ya bi da mu to wurin zakoki da kuraye to idan wayannan zakoki da kuraye suka fito to za su cincinye mu sai wani ya je ya ce ya magana da shi ya ce ya Ali sai nan inda kake so ka bi da mu ba za ka bi da mu ta dajin kuraye da zakoki ne kuma gara ma baro su da mu da su duk za su cincinye mu sai Ali bai ce masa komai ba ya masa shiru bai ko kalma ɗaya bai mishi sai ya dawo ya ce musu ai wallahi bai ko harfi ɗaya bai ce dani sai Amr bin As ya ce to wani kai maje ka kai magana da shi duk wani-wanin kwa karanta to sai wani ya je yana ganin shi zai iya mishi yayi mishi magana shi ma yayi shi masa ko kalma da harbi dai bai faɗa masa sai ɗayan su yace wala wallahi la nuzula min makanina yace to ba wala ba abin da muka iya amarna rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi an nasba ali aliyin wanudi mazala fa umurci mu mabbi mu ji ali ne mu bi shi kalma kawai abin da yake zamu bai ce mana to daidai lokacin alfijir bayan sallah sai Ali ya kai musu hari shine sai anya ta subba wal nazalat wal adiyat dab'a wal muriyat qada hayya zuwa fa wasallna bihi jama'a to aka ce sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya fito yayi sallah da jama'a sannan yayi musu albishir wannan sallah yace alhamdulillah yau Allah ya ba ni nasara akan bar musulmi to bayan kwana uku sai ga Ali ya iso Madina manzo Allah ya je tare shi ya je tare shi a bayan gari da waje nisan kaman mil uku aka taro shi aka shigo gari yace wa qarqata min alqaum 20 wa mi'at faris ya kashe cikin mutanen ainihin dakaru mahaya faris mahaya 120 wasa ba 720 na hida kuma ya kamo mutum 620 to wannan ruwayan kenan wannan a cikin tawilul ayat na Muhammad bin Abbas har walayau daga gare shi dai wanda shi wanda ya fassara surar ma gaba daya da wannan labari wannan wata ruwaya shi kuma da nasa isnadin Ahmad bin Hawza Ibrahim bin Ishaq Abdullah bin Hamad Amr bin Shimr Jabir bin Yazid daga Abi Ja'far yace na tambaye shi dangane da fadin Allah ta'ala wal adiyat dabha yace arkad al khayl fi qitaliha wato ainihin su kwanan da wakai a wajen yaki wal muriyat qarha yace turi waqdan nari min hawafirha tana ta fitar da tarsatsin wuta daga kofatunta Furmugira ta zuba yace agara aliyun alaihim sabaha ali ya kai musu hari da sayin sanyin sada fa asarna bihi na qaya ce asarna bihim aliyun wa ashabuhu aljirahati hatta stanqu min dima'ihi to kaga wannan asarna anan ya bashi bai ce mishi na qam bai ce mishi gobar ba bai ce bai ce sun tada kura bai ce ainihin ya sa shi ali da sabansa sun samu sun jima da dama rauni shine asarna bihi na qam wasadna bihi jama'a qala tawassada aliyun wa ashabu diyar
wato da sabon su sun fada cikin gidajen gidajen su garin su suka kosa amonin su to sai fasara innal insana lirabbihi lakanut yace al insanu fulanan lirabbihi lakanut wannan fulani yace haka yace shi yasa mun ci ba amma a can baya an san fulani wane mai tsananin mutunci ne ga ubangijinsa wa innahu ala zalika la shahid ya kuma sani sare amma sai ne ce mishi inna allaha shahidun alayhi wa innahu li hubbil khair la shadid sai fasara shi mishi wani fasara daban yace ainin amirul mu'minin ne mai tsananin san alkhairi a kyakkyawan ma'ana kun san mun ce alkhairi yana da ma'ana biyu yawa akwai alkhairi mai ma'anan dukiya da mulki da rayuwa da tsawon rai yawa just rayuwa dai kawai to kuma akwai khair na amarul khair to shikenan wannan dai shi ma da a cikin tawil ayat ne na Muhammad bin Abbas akwai kuma har wani ruwayan kuma wannan shi ma tawil ayat din ne innal insana li rabbihi lakanud yace kanudun bi wilayati amirul mu'minin wato yana butulci ga wannan walaya din to shikenan zan kawo muku wani ruwaya shi da ko lokaci ba zai ishe ni ba wanda suka zo da tafsirin kummi kuma tafsirin kummi in baka da shi ka je ka karanta shi zan kawo nan saboda shi ma ruwaya na da tsawo to shikenan lokaci zai kure mana amma zan karanto mana a gurgujen gurje ba zan karanta kalmomin arabiya din ba sai muku kamar da Hausa aka faɗa nan ya kawo isnadin sa daga Abi Abdullah alayhi salam da Imam Ja'far as-Sadiq yace wannan sura dan waladiyat dhaba ta sauka ne dangane da mutanen Wadil Yabis sai nace me halin su me kissan su inji mai ruwaya kenan shine Abu Basir Abu Basir yace me halin su sai yace min yace mutanen Wadil Yabis sun haɗu mayaka 12,012 suka kuma yi alkawari suka kulla da rantsuwa akan cewa wani ba zai kyara wani a cikin su kuma ba zai tabar da wani ba zai tabar da wani ba kuma wani ba zai gudu ya bar abokin sa ba sai dai ko su mutu duk gaba daya ko shi so ko su kashe manzon Allah nan sun ji kai kasu Muhammad sallallahu alaihi da Ali ibn Abi Talib sai Jibril alaihi salam ya sauka zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya bashi labarin su da abinda suka kulla kai kashi can kuma abinda suka yi kulli ya umurce shi ya aiki wani nan fulani sosai aka ce ko da ke in ka karanta sauran tafsirorin ba fulani din suka ce in ka ru karanta Safi da Nuru Sakalain da Burhan fi tafsirul Qur'an duk zaka gani amma nan na cikin na kummi nake karanto muku tafsirul kummi to sai ya umurce shi ya aika wani ya zuwa gare su a mutum 4,000 to su 10,012 an turo 4,000 daga cikin muhajirin da ansar sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya hawo mumbari ya yabo ga Allah ya godiya gare shi sannan ya ce ya ma'asharal muhajirin wal ansar ya ku jama'an muhajirin da ansar Jibril barin karanto da Hausa
koda wako mimi na duba lokaci jibril ya bani labari cewa mutanen wadil yabis dubu goma sha biyu sun shirya sun yi alƙawari tsakanin su cewa daya ba zai ma daya gadar ba ba zai ma dan uwansa gadar ba kuma ba zai guje ma dan uwansa ba ba zai tabar da shi ba har sai sun kashe ni da ni da dan uwana Ali bin Abi Talib kuma ya umurce ni da in tura wani a mutum 4000 saboda haka ku riki al'amarin ku ku shirya makiyanku ku kama hanya bismillahi wa barakati yawm al-ithnain insha Allah ku tashi ku dubira ne sai musulmi suka shirya suka kama hanya kuma shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shugabantar da wani da akan al'amarin su daga cikin abin da ya umurce shi da shi yace da shi in ka gansu ka bijiro musu da musulunci in sun tuba to in ba su tuba ba ka auka musu ka yaki mayakin su wanda yake ka cikin su ka kuma kame yaran su kuma ka kwaso dukiyoyin su kuma ka rurguza gidajen su da rumfunan su abin da ya umurce shi ya sai wani ya tafi tare da muhajirin da ansar a cikin kyakkyawan shiri da kyakkyawan kama yana tafiya da su cikin natsuwa a hankali har sai da suka kai wadis yabis da labarin suka ji cewa gashi ba wani fitanin waye da ba suka ji labari sai suka turo suka ji da inda wani ya sauka da jama'ansa kusa da su sai suka turo musu mutum 200 suna sanye da sulaka da suka zo gab da su suka ce ku ne su wane in ji su wayannan mutum 200 da suka zo da makamai da sulaka ya suka ce musu man antum wa min aina aqbaltum wa aina turidun li haruj ilayna sahibukum hatta nukallimu ku ne su wane daga ina kuka fito me kuke nufi jagoran ku ya fito mai magana da shi sai wane ya fita tare da waɗansu sahabbansa na musulmi sai suka je yace ni ne wani sahibi rasulullah suka ce me ya kawo ka yace manzo Allah ne umurce ni in zo in kira ku zuwa ga musulunci in kun shiga ciki da kun shiga abin da musulmi suke a ciki lakum ma lahum alaikum ma alaihim gare ku abin da ke gare su akan ku abin da ke wato kun zama ɗaya da musulmi kun shiga in kuma kuka ki to yaki ne tsakanin mu suka ce amma mun rantse da lata da uzza da abadun zumuncin da ke tsakanin mu da kusancin mu da mu da kai ba da mun kashe ka da duk sabon ka da su zo wanda kisan da zai ta zama labari suka ce kallanta kun hadisan liman yakunu ba'daku lara mai muku kisan da zai zama labari tarihi bayan ku kuma da kai da wanda ke tare kuma ku sama ma kanku lafiya farji anta wa mamma aka waradul afiya ku sama fa inna nuridu sahibukum bi ainihi wa akhahu ali ibn abi talib mu ba kai ba ku muke so mu kashe ba jagoran ku da dan uwansa abi ali ibn abi talib su muke so mu kashe to sai wannan shugaban yace ya mutane ya ku jama'a yace musu mutanen sa ba mu fa kai su yawa ba kuma sun fi mu karfi to saboda haka shi kuma na kusa da su saboda haka ina ganin garan mu ko sai suka dawo wajen manzo Allah suka ba shi labarin ga abin da ya faru sai yace da su gaba daya yace gudu jama'a suna ji yace mishi jagoran halafta ya fulan kaula su mutanen suka ce ya zamu koma wani ka fasa ba manzo Allah ne da abin da ya umurce ka da shi sai dai suka dawo da suka dawo ya suna cin zance ka fa saba ma annabi ne fa yace inni alamu ma la ta'lamu ash-shahidu bari'un la yara al-ghaib kaga yace musu na san abin da ba ku sani ba wanda yake nan yana ganin abin da wanda ba ya nan bai gani ni na ga abin da daga su da can sun gani wato ma'ana ce annabi ne ya turo abin ga abin da mun ga kalbin su da rundunan su to shikenan
to da dawo ya ba annabi labari annabi miki hawo munbari ya yabo ga Allah ya gode masa yace ya ma'asharul muslimin ni na umurciwa ne ya tafi wadda yabis nace ya bijira musu ya kai mu nuna musu musulunci in sun karba to shikenan in ba haka ba auka musu kuma na tabbatar mishi da cewa in yi haka nan Allah zai bashi nasara amma mutun 200 kawai suka fito da yaji maganar su sai ya dawo ya bude kirjinsa razani ya shiga daga wajen su ya bar zance na bai bi umurni na ba kamar yace anan wa in fata sadrahu wa dakhala ru'bu minhum wa taraka qawli wa lam yati amri kuma Jibril yanzu ya umurce ni to in ba wa na tuta a matsayin amadadin shi wane ji shi ma da mutum 4000 din shi ma wane ya tafi na biyu ya je abin da na yayi labarin dan takeice mu shi ma da ya je suka ce masa ba ku muke so mu kashe ba su ma 200 suka ce ba ku muke so mu kashe ba bayan suka ce kai ne wane me ke nan duk shi mai gari wannan da abin da ya faru suka ce to ai mu ba kai muke so mu kashe ba shi Muhammadu ne da dan uwansa Ali muke so mu kashe saboda shi ma sai ya dawo shi ma manzo Allah ya munbari ya godiya ga Allah ya yabo gare shi ya ce to ga abin da wani yayi shi yan abin da wancan yayi duk sun saba mini sun saba wal muhalifan li amri wa asiyan li qawli ya ce ne juya dube shi yace ya kula asaitan lahati arshihi wa asaitani wa na ka saba ma Allah a arshin sa ka kuma saba ni wa khalafta qawli wa amilta bi ra'ika ka saba manzance na ka aiki da ra'ayinka ala qabaha Allah ra'ayaka to wannan qabaha Allah wai tsinuwa ce tir da wannan ra'ayi naka to shikenan sai kuma Jibril ya zo umurce shi da ya daura tuta din nan ga Ali bin Abi Talib a wayannan mutane dai 400 din ya kuma ya bashi labari cewa insha Allah Allah zai bashi buɗe sannan ya kira Ali ya mishi wasiya da abin da ya mishi wasiya irin abin wasiyan da ya mana farko da na biyu da sahabbansa a mayaka 400 ya kuma bashi labari lalle Allah zai bashi nasara to sai Ali alayhi salam ya fita tare da muhajirin da ansab ya fita da su ba ta hanyar da na ɗaya da na biyu suka bi ba ya bi hanyar da yake da tsanani tare da su har sai da ainihin kofatun da wakansu suka fara lashewa sun ji aka yi ta tafiya da garjin rana to har mutanen suka damu sun fa gaji ya ce ku yi haƙuri manzo Allah fa ya ga ban labarin cewa Allah zai ba mu nasara saboda ka arbi shirinku kuna fa innakum ala khairin wa ila khair kuna ka alheri kuna ku rayu da alheri insha Allah sai suka natsu zo ga sanan suka ci gaba da tafiya da yanzu da gajiya har sai da suka je gab da inda za su iya hango mutanen sai sokana ya kuma ji ya ji sai mutanen wadin Yabis suka ji labarin zuwa Ali da sabansa sai suka tura mutum 200 cikin irin wancan dai suka zo suka ce masu da suka gani sai suka ce ko ne su wane daga ina kuke daga me kuke nufi yace ni ne Ali bin Abi Talib dan amin manzon Allah kuma dan uwansa kuma manzonsa ya zuwa gare ku ina kiran ku ku shaida da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah za in kun yaka nan kun musulunta kuna da malil muslimina lakum malil muslimin wa alaikum ma alaihim min khairin wa shar sai suka ce da shi iyaka aradna wa anta talabna dama kai muke nufi dama kai muke yi bida abin ne ma ya samu to saurare mu kaji ba za mu karbi musuluncin naka ba kuma tsakanin mu da kai zai zama abin da suke harbul awan an fasara harbul awan ma'anan sa harbul lati qutila fiha marratan ba'd marra ai yaki ne ba kakauta tsakanin mu da kai wa alam anna qatiluka wa qatilu ashabaka ka sani cewa zamu kashe ka mu kashe kuma sabban ka gaba daya mu idan mu tsakanin mu gobe da hawatan da hantsi
amma yau dai mun saurara maka amma gobe kun mutu Ali yace da su kai cin ku yanzu ni kuke man barazana da yawan ku da taron ku to ni ina neman taimakon Allah da mala'ikun sa da musulmi akan ku wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim ko shikenan da subahi yayi da duku-duku yayi sallah da mutane ya kokai musu hali ya tattake dawakan su da sabban su ya kashe na kashewa ya kama na kamawa yazo da dukiya ya rusa gidajen su kamar yadda aka umurce shi ya kawo yazo da dukiya mai yawa da kamammu kafin su iso mala'ika jiro ya sauko ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi cewa Allah ya ba alif budi da jama'an musulmi ya hawo munbari ya godiya ga Allah ya ce ba mutane labari na wannan fatahi ya ba su labarin kuma irin cewa ba lam yusib minhum illa rajulai daga cikin jama'a ali mutum biyu kadai aka samu a cikin burhan ya ce kutila ne kutila in rajulai ne kawai wannan kuma usiba mutum biyu raka aka kashi a cikin jama'a ne to sannan ya iso da ganima da kamammu wanda Allah ya rasta su da shi wanda na alwadi Imam Ja'far al-Sadiq yace maganin muslimuna mithal haqqatu illa an yakuna min khaiba muslimi su taba samun ganima idan shi yan irin wannan ba sam sai dai in khaibar ne fa inna hamisul zalik ita ma tayi kama in ka ji kissan wadi sulaim ka ji wa kissan khaibar duk sun yi kama yawa to sannan yace akan wannan ne wa anzalallahu tabaaraka wa ta'ala fi dhalika lim hadhihi as-sura wal adiyat dhabha yani al adiyat al khayl ta'du bir rija wa dhafu sayhata gashi nan farmu mun fassara da mafassara ne amma fassara ne da shikenan insha Allah lokaci ya kore sosai sosai to ina fata an fahimta zan bar wannan tafsirin wato a takaice wannan batun Banu Sulaim mutanen Wadil Yabis shine asalin saukan wannan hidimkin kuma kaga a Madina kenan ko da har wala akwai ya fassara na Kano dindin da lokaci ya kore ba zan fassara muku da ruwaya shikenan wanda muka fassara ya wadatar insha Allah kaga wa sallallahu ala muhammadin wa alihi tahirin insha Allah akwai abin da nake so in tunatar da mutane yau alisafin mu 12 ga wata kuma a gaban mu akwai darare muhimmai shi da shigen irin wannan الكروب تنجلي وفيك جاءت لا فتى إلا علي يا موئلا بك الكروب تنجلي Hey there, subscribe to my channel and also press this bell icon.